Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana da masoyana ina yi muku sallama da fata alkhairi. Yan uwana da masoyana na kasan Nijar gaba ki daya, assalamu alaikum. Da wannan damar nake son ne amfani dan na sanar muku da cewa zuwa na a garin Yamai zamu yi wasa a wannan watan da muke ciki 26 da kuma 27 level ga wannan watan da muke ciki Disamba. In Allah ya nuna mana zamu kasance da ku a CCOJ da kuma Fale da Kongare. Wannan sanarwa ta fita ne daga gidauniyar ministan al'adu da ministan noma na kasar Nijar baki daya. Yan uwana da masoyana, kada ki bari a baku labari. Ina zangan ke masoya da kin bar ni ya ku ya zanyiya. Soyayya ne da ke mukan fara, na rage alkawari da kin niyya. In da kike so a ga mu mai jira, dan kin fiye san tafiya akan hanya. Gage da kyan fasale kamar zara, ya zan jure rashin kisan jinya, ba za na iya.